auren soyayya ba a cika samun tausayi ba. Kisa Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan na biyu wa rahama na uku, wannan cikin suratul rum aya ta 21. kaga sai ce iya daga cikin ayoyin Allah ya halitta muku matanku daga mazanku daga junanku litaskunu ilaiha don ku samu nutsuwa. kaga nutsuwan ko waja'ala bainakum sai sanya tsakaninku, bai ce mahabba ba sai ce mawadda, kauna. Ita kauna a cikinta akwai soyayya, amma soyayya a cikinta babu kauna. Shine bambancin su. Kawai muhabba, soyayya wani dan bangaren kauna ne. So da haka dukkan cikin kauna akwai soyayya, amma ba dukkan soyayya ke da kauna a cikinta ba. So auren soyayya bai cika dorewa ba, dan karamin matsala yakan lalata shi, amma auren kauna yana dorewa.